Dama mu. Kin fura ta daga ta 100 sai ta 150. Dama. Dama. Mahaukaci. Dama. Yawa! Ga rayuwa ta mahaukaci, ka biye shi kunce zakaci, ka zama kamar shi kwatankwaci. Kai mahaukaci, mahaukaci. Mahaukaci. Ka bani kuɗi na. Ga wani mahaukaci. Ni dai gaskiya ka bani kuɗi na. Kuɗi? Kuɗi? Ga rayuwa ta mahaukaci. Ni dai gaskiya ka bani kuɗi na. Kuɗi? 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 Kai ka bani kuɗi na fa. Kuɗi? Kuɗi?